yarinyar mutane ya shigo da ita nan yar talla yana kokarin shigar da ita ɗakin sa wallahi ni ina zargin ma wannan lalata yake da yaran mutane kuma ba kyau. To naji yanzu me kake so a mishi? Abba ka fi kowa sanin duk duniya na tsani mutum mai irin hali irin wannan. Wallahi duk duniya kowa ya shi gaba ce mai karfi a tsakanina da shi. Kowa ya gaba ce ko me ko kace? Kowa ya gaba ce mai tsanani tsakanina da shi kuma shine mutum na farko da na fi tsana wallahi a duniya baki ɗaya. To ni abin da na tambaye ka daban baka bani amsa ba amma ka zo kana ta ka ce can ko abin da ka koyi ne irin abin da ka koyi kenan a makaranta to shikenan yanzu me kake so a mishi abin da na tambaye kenan korarsa nake so a kore shi daga gidan nan ni kuma zan hada shi da hukuma su hukunta shi su ja masa kunne kuma a yanke masa hukunci daidai abin da yake aikata a dawo lafiya to na Sakawa kenan kai dai kamar yadda ka san acici mala'ikun tauna kai duk inda kake in dai ana girma da daina ce kai har yau baka girma ba haba inda kake tafi kana fama ba ki ganni ba dimimi da ni alquran ai da a ce ana ci ba a gani shine illa ina ci ana gani a jikina daidai kenan alquran hakan yayi to amma ka san wani abu kawo a gaskiya hukuncin da ka yanke akan yaran nan magana ta Allah baka kyauta ba yawa wautar da kake shirin tabkawa a gaskiya bata yiwu ba ya za a ce ka kyale yaran nan a gida su kadai a ce su za su ci da kansu ina amfanin ka yabi ke yabi kallanin da kyau ni fa munafunci ne ba na so a rayuwata ni ba munafiki bane kuma ba na son munafunci ki yi kanki alquran kwarai kuwa haka ne ni na yadda wannan zamanin dama haka yake idan ka zo da gaskiya sai a ce da kai munafiki in dai gaskiya ce to na gaya ma maganar da na gaya ma haka take kuma gaskiya ne yawa sai dai idan ba za ka ɗauki mataki a kai ba kai abin da ka ga dama yabi haka zamanin ya zo da shi to gaskiya take ba a so alquran ba a so kuma bari in gaya miki gaskiya da kai yanzu kake ƙara kawo min irin wannan munafuncin ki shigo da wani abu da ba ke wake dangin mu ce ma kawai daren gaman ya baba to bari in ja kunnen ki ni za ka ja kunnen sai in ja kunnen ki mana ni ba kawo ba ya bi bace sai in ja kunnen ki mana kar ki ƙara shiga sabgar da ta shafi zira'ata ba ke ba mu dama ba dangin iya ba na baba alquran idan kuma kin kiji to ba za ki gani ba Allah sadakata ko ma ban gane kuma ko ma ka tsaya wani abin zaki ina koma na ta an gaya ma ka bude kunnen ka ji ne ka ce babu haɗi ne ba dangin ku bace ko to ai ko ni ce nake da haɗi da dangin ku domin har na fika kusa da mamaciyan nan a matsayin ka na kai dan uwanta ne domin ne makociyarta ce idan baka san darajar makwabci ba to ne yanzu in gaya ma ni din nan na fika matsayi da daraja a gurinta saboda kai dinnan baka banza ma ta fika ni zan yi maganin ki baka tattali rayuwar ta bare bayan ta Alquran ni zan maganin ki ba munafunci ba sakare kawai a cici ba da aiki sai ciye mugun jini mugun jini mugun jini mugun jini mugun jini to ina fatan dai duka ko rike karatu saboda gobe za ku bani dukan ku kuma ba na son a samu wata matsala kowa ya tabbata ya hadda mai kyau to insha Allah anti za mu baki mun gode sosai to yanzu abin da ya rage sai sanin bakakin larabci so za mu dora da su a yanzu a wannan rayuwar ya kamata mutum ya kasance ya koyi sana'o'i da dama musamman mu gare mu 'ya'yan talakawa domin tana da amfani sosai sannan kuma da ilimi domin shine gaba kuna ci na idan kana da lafiya zaka iya kwantawa rashin lafiya
amma idan ilimi ne kana tare da shi ba zai taɓa gushewa ba. Idan kana takama da kana da kuɗi za ka iya kasancewa Allah ya jarabce ka, amma idan ilimi ne kana tare da shi kuma zai taimake ka wurin yin control ɗin rayuwarka, yadda duk wani rayuwa kasance kanka kowane irin hali ka samu kanka a ciki za ka iya yadda da cewa kaddara ne daga Ubangiji, ka rike imaninka da kuma addininka. Shi yasa nake so ku natsu tun da kuke yi haka din nan, ku samu ilimi na boko da na addini, kowanne yana da nashi muhimmanci. Abin da nake so da ku, akwai mai tambaya a cikin ku? Anti, yanzu me bambancin talaka da mai kuɗi? San kenan bambancin talaka da mai kuɗi? Gaskiya riƙon amana da kuma tsoron Allah shine bambancin su. Sai haka. Lalle gobe in Allah ya kai mu lafiya ku tabbata kun zo min da haddan nan. Ku tashi ku tafi. Isa, idan kin riga ni dawowa, to kar ki jira ni ki ci abinci kawai. Kin ji? To, anti, amma ni kaɗai a gidan nan ina jin tsoro. Tsoro kuma babu abin da zai faru da ke. Ina jin tsoro, anti. Ba komai, ki daina jin tsoro Isa. Ai ke jaruma ce. To. Mu tafi. wallahi. Ina zuwa. Goga. Ranka ne. Me yana da kai cikin gidan nan? Ba an kore ka ba? Tun da dai ba kai ka kore ni ba, ai sai ka je ka tambayi ubanka. Ya muka da shi, abin da ya gaya maka shine ansa tambayar da kamun, to ita ce ansa. Haka ce? An faɗa. Haka za ka ce? Na faɗa. Yalla bai, na ce a daga yau sai yau, kaka ƙara bankon ƙofa ba kai sallama ba, ka min magana. Yawwa. Saboda haka, daga yau no me, no you, no my water with you. In gaya maka da yaren ku na can ƙasar waje da kake. Ba ni, ba kai, ba ruwana da kai. Haka ka ce? Haka. Haka ka ce? Alright. Zan yi magana. Wala alright. Amma kai zama wani duk ka dashi. Ke, ina yake? Ta tafi makaranta. Bata dawo ba kuma? Bata dawo ba. Zuwa mu kai mashi wurin haya. Kin shiru kina inda? An jima za ta dawo. Ku je ku jira na waje. Wani multo kuma me za ka yi?
ban gane me zan gani kenan uwar ku zan yi ku je ku jira na waje jo mugun jini mugun jini mugun jini mu je daga ciki mu je daga ciki ne sai mu je ciki in yi me bai na fuska ki da mun daga tuna mu je ciki